Assalamu alaikum warahmatullahi, barkanmu da sake haduwa. So insha Allah kamar yadda na alƙawari yau za mu fara darasin mu akan graphic design. So akan graphic design za mu yau akan za mu shiga amfani da software na Pixellab. Kamar yadda na ce ku yi downloading software na Pixellab, so da shi za mu yi amfani na waya. So wannan za mu fara yin amfani da na waya ne, masu kwamfuta kuma za mu yi amfani da Photoshop wanda na yi creative video. So ina editing ɗinsa yanzu, insha Allah wannan na gama shi ma sai mu fara da ku masu kwamfuta, amma na wayan na ga za mu fara tunda kusan kowa yana amfani da waya kuma shi ma zai rage duk dai abu ɗaya ne za ka zo ka samu. Yanzu kamar yadda na ce ku yi downloading application na Pixellab wanda ga shi na san kun yi, za dai ku ga na waya ɗan bambanta da naku ga na wannan. So abin da ya sa ni na kamar na yi activating nashi ko in ce ma premium ne, akwai stickers a ciki da wasu abubuwa, so na fi so ku fara amfani da shi wancan normal original one ɗin. Wannan an yi modding nashi, so amma duk iri ɗaya ne, interface komai da komai na cikin sa iri ɗaya ne. Kawai dai nawan za ku gan shi haka, so in kuka shiga cikin Pixellab ga shi zai kawo maku, kuma naku in ya kawo maku ku naku za ku ga nan gun inda nawa yake, inda nake motsa nan za ku ga an sa new text a ciki. Ni wannan da ke wannan inda ne ba mu shi, so dole dama shi ya kira kin ɗinsa ya canza masa komai, ya sa masa stickers ne. To ku naku za ku ga an sa new text a nan, to komai ne. So abin da zai faru yau za mu yi magana akan interface na shi gabaki ɗaya, abin da ake nufi da Pixellab. To Pixellab dai software ce da ake graphic design da ita, wanda almost free ce ma gabaki ɗaya. Kawai ɗauko ta za ka yi, ba no need ka biya kuɗi ko wani abin, za ka yi amfani da kuma offline ce ba wani online ba. So da farko in ka shiga Pixellab za ta kawo maka haka. So yau zan nuna muku gaba ɗaya interface ɗinta, komai amfanin komai a ciki. Nan gun da kuke gani ina motsa shi ne gun project work ɗinka, duk anan za ka yi aikin komai. Wannan shine text, ga background, ga komai. Nan gun shi ake kira da background ɗinka inda za ka yi aikinka na komai. So sai ga wani gun nan na taɓa, nan shine inda aka ɗauki size ɗin da kake so ka yi amfani da shi na inda za ku ga yana motsa wannan. So na taɓa haka, okay, kun gani yana caccanza min duk yacce nake so size ɗin abu na ya zo. So default wannan ne default ɗin ma haka su zo. So yanzu abin da ke faruwa gun A ɗin nan, ga wani gun A, amfanin gun A ɗin nan gun style ne na rubutu. So duk rubutun da ka yi haka, duk rubutun da ka yi nan gun style, ga shi nan gun A ɗin nan na taɓa, duk wani abubuwan style ne a ciki. Yanzu misali bari in ɗau in yi rubutu edit, yanzu bari in sa sample, bari in sa na imported. Dan imported sai in taɓa OK. So kun gani ga gun OK haka, na taɓa OK. So a nan zan samu, so wannan gun shine gun da cancanci style zan sa masa. Zan ɗauko ga copy paste, ga position shine zan taɓa inda ina nake so in kai shi haka. Kun ga da hannu ma zan iya yi haka, shine position. Selective position ina so ko ya taɓa min center left, aligning ne wannan. So kun gani zan yi aligning duk inda nake so, shi ma same zan iya yi ta nan. So size shine zan ga size nawa nake so in bashi, kun gani haka, okay. So shine size ɗinsa. Sai color fading ɗin nan shi kuma yayin nake son turuwarsa, sai da ƙarfi nake so haka, misali ga shi, okay wannan yana ɗan fita fading na shiga, okay irin italic da su waye. Ga color, so color shine zaɓan masa kalan da nake so, ga shi kuna gani color kala biyu ne shi ma. Akwai normal color haka wanda daga in dai muna cikin yi muna tafiya za ku ga amfaninsa. Ga gradient color, wannan dai shine gun rubutu. Opacity shine in rage masa ya nake so duhunsa ya ciku haka, okay. So ga max shi ma daga baya duka za mu zo za mu yi bayani a kansa in dai mun zo. Crop background ɗin nan in za ka sa masa irin kamar kala a ciki, misali kun gani akan rubutun yana kan wani kalan haka, zamu ga fari, kun ga haka shine background na rubutun. Spacing da waye suka. So wannan ɓangaren ga 3D text shine ɗan kwanta ko wane duk irin wannan dai abubuwan yauwa shine 3D text, 3D rotate, kun gani haka ɗan kwanto kun gani. So shine haka, ya kalli nan ya kalli nan, shine 3D a Pixellab. So wannan ɓangaren text kenan. So ga ɓangaren nan shi kuma shine na ɗauko shapes, wannan gun da na taɓa nan gun kenan, sorry, nan gun shine ɓangaren shapes. Ɗauko shapes waye, ga import, ɗauko hoto, draw, nan shape ka yi zanen shape ɗin da yake so, ga shi nan shape, ga cycle, ga wanda nake so rectangle cycle haka, ga shi in na jawo samansa ga kalar da nake so ya zo min da shi, shi ma
in kallo iya kallo ne zan iya taɓa ga kaloli nan sai in zaɓi wanda nake so. In gradient kallo ne shi ma sai in taɓa in gani rabi kaza a ciki shine gradient kallo. Okay, so shine shape desire. Wannan gun dai na sa shape ne gaba ɗaya sai nan gun shi kuma shine gun ɗauko hoto sa background na kallo. Yanzu kamar yadda na faɗa muku meye background ɗin baki ne, in muna so mu canza mu taɓa nan kalan sai kuma misali zamu sa wasu fari. Kun ga background kalan ya canza black, to shine wannan shi amfanin sa kenan nan gun kenan da nake taɓawa kuma nake gani. So su kuma in za ka ɗauko hoto nan gun image ka ɗauko hoto ka sa a matsayin background ɗin, kun gane wannan nasu ne amma naku bana tunanin za ku gani tun da dama ba activating wannan ɗin ba. Sai from gallery ka zaɓi kana da background da yake so ka sa daga cikin wayanka. Already irin ka yi downloading wasu background daban haka misali bani ɗauna cartoon ɗin Luka, so haka. So kun ga yanzu ya koma background ɗin zuwa masa rubutu a kai. So kun ga shine amfanin haka. So wannan su kenan sai nan shi kuma nan wannan ƙara gyara wa hoton naka wasu abubuwa ne kamar saturation ƙaro kala ne kowa ya sani. Kun gani ina so mai da shi black and white amma iya background ɗin. So haske shi ma da yanayi kun gani shi ma sai contract kowa ya san haske ne dama ina so yi. Sai brightness shi ma ƙaro haske kamar yadda aka sani. So gashi nan dai duka ga rotating ma na background ina so. So shine amfanin wannan wayan nan, sune kusan jigon kamar zan iya cewa sune toolbars ɗinmu na amfani. Sai daga sama za ku kula wannan gun da na taɓa shine layer. Duk abin da ka sa shi yana zama layer ne. Duk abin da ka sa kun ga wannan rubutun shi kaɗai ne layer. Yanzu da zan je in zana shape shi ma layer sa zai zo bani ɗauka. Gun zana shape nace in ya zo haka. Okay, shapes zan ɗauko shape in zana. So shi ma zai forming layer nashi na kansa. Zan iya kulle in nayi okay na taɓa gun layer. Kun ga shi ma ga layer sa nan a nan ina taɓa gashi na kulle gashi nan. So shine amfanin wannan gun layer. Duk abin da ka yi yana buɗewa ya zama layer. So shine sai ga wannan sa scaling. Misali in kana so ka yi aiki kana so wane ka yi aikin ka kai ya shigo shine amfanin wannan grid ɗin. Wannan ma ba dole sai ka yi amfani da shi ba. Nan search nan idan ka yi mistake ko kana so ka goge wannan alama kenan gashi yellow ya kawo. Misali kun ga wannan bana so a ce sai na taɓa undo. Kun gani shine undo. In na taɓa undo zan ta koma baya duk abubuwan da na yi baya. In ka yi mistake to shine undo. So sai nan gun ina so kula da nan ga wani gun plus ina taɓa nan. Sorry waya ta da ke tana ɗan coughing. Plus haka gashi na taɓa da yellow. In ka taɓa nan gun plus simple shi wannan kamar shortcut ne na wancan ƙasa. Idan rubutu yake so kai sai ka taɓa text ga rubutun ka ya kawo sai ka taɓa double clicking sai ka yi rubutun abin da kake so. Okay, so shine shortcut ne. Idan kana so ka importing stickers su ma already wannan akwai sticker shape direct shi ma gashi sai ka taɓa nan ka samu shape ɗinka da wanda kake so ka ɗauka gasu nan heart waye duka dai su ma gasu nan. So shortcut ne kamar na ƙasan nan in ka zo haka ga draw ga from gallery idan kana so ka ɗauko hoton wani abu ko haka. So shine wannan from gallery in ka gashi na yi importing sabon hoto shi ma a haka. So nan kuma gun delete ne gashi yellow abin da na ɗauko in na taɓa layer sa da abin da na taɓa layer yanzu zan delete wannan. Okay, sai haka still okay. So wannan shine kamar interface na Pixellab. To duk abin da dai nake tunanin shi ya ƙunsa Pixellab ɗin. So su ne sai insha Allahu a hankula muna amfani da shi. Za ku ta ganin yacce za mu yi amfani da su one by one. Yacce za mu sa rubutun mu font ɗin ma akwai font ɗin da kake so za ka yi downloading ka sa shi a ciki. So duka dai shi yasa za mu yi amfani da su insha Allahu. So a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na kamar concept ko kuma features na Pixellab. Insha Allahu darasi na gaba zan yi shi sai in turo maku. Kar dai ku manta kuna tare da Northern Imported kuma ku manta ku mana subscribe a YouTube channel ɗin mu. Gaba kullum dai sunana Sadiq Abdullahi. Na gode sosai sai Allah ya kai mu darasin gaba.